Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri namu mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Darasin mu ne zan nuna muku yadda zaka dinka magana da wayarka tana yi maka wasu ayyuka. To, yanzu misali akwai lokuta da zaka ga ko ka gaji ko kuma ka ɗauko application amma me ka neme shi baka gan shi ba, ko kuma kana so kawai dai ka sa sauki. Kusan kuma idan aka ce maka abu ne wanda kawai magana za ka yi maka wannan abun ba tare da ka yi amfani da wani irin ka dan gaji ba wajen danne ka taɓo nan. To idan kai magana misali za ka shiga Facebook, za ka ga wayar ka ta shiga maka Facebook, kawai za ta kai ka cikin Facebook, ba sai ka je kana ta neman Facebook ba. Za ka ce mata ta shiga maka cikin Gmail, za ta je tana ta kawai da ka ce ta shiga maka Gmail za ta kai ka cikin Gmail. To amma wannan abin idan kuma na koya muku za ku ga kan cewa ba sai ma mun ɗauko wani third party application ba, ma'ana wata manhaja daga waje sai mun ɗauko wani abu sannan wannan abin namu zai yi. Babu wani third party application da za mu yi amfani da shi, kawai da wayar mu za mu yi da iyaka a wayar mu da Android version ɗin kan wayar mu da komai da shi za mu yi. Kawai dai abin da yake bukata ya zama na wayar ka akwai network da data, to kawai da kai mata magana za ta dinka yi maka wayannan abubuwa. Abin da yasa nace da network da data, kun san yawanci muna shiga su Facebook su waye da haka, to kuma in zaka shiga Facebook dama wayar ka akwai data, zai kasance kawai da kai mata magana ko wani abu ko za ta dinka kai ka wayannan guraren. Ba ma iya kawo wannan ba, har wasu tambayoyi da zaka iya mata taimaka ta baka amsoshin wayannan abubuwan. To amma da Allah ku yi hakuri, na sa turanci a cikin wannan bidiyon nawa, ina mai baku hakuri. Akwai kalmomin da gaskiya ne ma ban san ya zan faɗe su da Hausa ba, ina baku hakuri, amma idan muka shiga cikin shirin za ku fahimci me nake nufi. Ku biyo mu ku sha kallo. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace zan nuna muku yadda za ka yi magana da wayarka ta maka wasu abubuwa. Ya zami duk waya ta Android idan ka duba da akwai wayannan buttons din guda uku, ma'ana wayannan madannan guda uku. Kun ga duk wanda za ka yi amfani da shi kawai shine wannan na tsakiya, sai ka danne shi. Idan ka danne shi za ka ga zai fito maka da wani abu. Misali za ka ce wayarka ta bude maka YouTube, wayarka ta shigar maka browsing, wayarka ta yi maka kaza, wayarka ta yi kaza. Yanzu misali bari mu ce wayar mu ta bude mana YouTube, magana kawai za mu yi mata, sai ka zo sai ka yi haka misali, sai ka danne haka. Kaga kana danne haka zai fito. Bari ce open YouTube. Kun gani? Opening YouTube. Kun gani ya bude min YouTube? Yanzu zai bude, kun ga ya bude YouTube. To idan na ƙara koma haka, misali na ce in ƙara dannewa haka kamar yadda kuke gani haka, ɗauri barin danne, kun ga haka, sai in ce open Facebook. Bata ji ba? Open Facebook. Yawa, kun ga ya buɗe min Facebook. Yanzu kun ga haka gashi nan dai haka. To shi ma wannan misali ina so zan ce ta buɗe min WhatsApp, idan na danne haka sai shi ta ma sai in ce open WhatsApp. Kun gani? Kun ga ta buɗe mun. To da dai sauransu, ko browsing zaka iya yin browsing ka faɗi wani abu sai ka ga ta kai ka wayannan abubuwa. Yanzu misali bari in gwada ku gani. Misali bari in danne, zan yi browsing Cristiano Ronaldo. Kun ga Cristiano Ronaldo na faɗa. Kun gani ta kai ni, za ta bani labari. Kun gani? Kun ga tana faɗa mun komai da komai. To misali sai na zo sai na ƙara yin haka, Messi. According to Wikipedia, Lionel Andres Messi is an Argentine professional footballer who plays as a forward and captains both Spanish club Barcelona and the Argentina national team. To kun gani da dai sauransu. Inda za ka yi wayar ka magana da ka danne wannan gurin ka yi haka, misali bari ma ƙara yin wani Zenda. Kun gani? Kun gani kawai magana za ka yi wayar ka ta yi maka wannan abubuwan. Amma ku sani kan cewa wayar ka sai da network da data a kanta sannan za ta dinka yin wayannan abubuwan. Idan babu data ba zai maka wannan abin da muka ce ba. To jama'a da fatan kun ji daɗin abin da na koya. Guranan da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki.